So in this video na kawo muku wani sabon way da za ku fara samun kuɗi a online, wanda kamar yadda kuke gani a cikin wannan platform ina making 21k wato 21,000 a cikin wannan platform. A da haka na ce zan muku video a kansa domin kuma ku fara samun kuɗi a cikin wannan platform. Wanda suke ce su ba su taɓa samun ko sisi a online ba, wannan dama ce gare ku wanda za ku try. Na tabbatar muku insha Allah da ku fara making kuɗi a cikin wannan video idan kun yadda na yi a cikin wannan bidiyon. So da haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin nan kar ku manta da subscribe, ku yi like ma wannan bidiyon sannan ku yi share ɗinsa. Idan ku ji daɗin wannan bidiyon ku kuna so ci gaba da kawo muku bidiyo irin wannan, za ku iya rubuta mu a comment section. So wannan shine interface na wannan website din kamar da kuke gani. Wannan shine interface na wannan platform din. So a nan wajen da aka zo ka sa number ka, nan ka sa login password, nan ka sa verification code, da su tura maka da verification code da ka log in. Bayan ka saka kawai da ka shiga cikin account ɗinka. Idan kuma already ka riga da ka buɗe account za ka zo nan inda aka saka sign in ɗin nan. So bayan ka zo sign in da ka sa number ka, ka sa password ɗinka, zai wuce da kai. Wanda akwai link na wannan platform da na ajiye muku a description na wannan bidiyon, ko kuma ku duba comment section na farko za ku ga link na wannan website ɗin, za ka shiga da kai ka wannan. So ni already ban na shiga kan account ina. So kamar yadda kuke gani gashi na akan account ina nan. So ga wajen kan wallet ina ga withdraw balance na 16k. So wanda kamar yadda kuke gani ga balance ina, total balance 21,000. Ga wajen deposit na riga na adding. So yanzu da first thing abinda za ka fara shi ne deposit. So da ku zo nan ga button inda aka saka deposit din, za ka shiga kansa. Bayan ka shiga kan wadanda aka saka deposit, da ka saka amount inda kake so kai depositing, gane. Bayan ka saka amount inda kake so kai depositing, da ka zabi payment method inda kake bukata, wani kalan payment na option kake bukata. So ga na ɗaya ga na biyu nan, su duk wanda ka danna a ciki. So bayan ka yi clicking zai kai ka reloading. So idan ya kawo ka nan, gashi nan ga da ka copy wannan account number din. Bayan ka copy account number din nan, za ka je ka yi transfer. Bayan ka yi transfer za ka zo nan yanda aka saka I have faith din nan, so za ka yi clicking a kansa. So zai jira ka. So amma saboda wannan za ka iya saka I have faith din, sai ka je ka yi transfer din, gane, saboda kar ya zo ya baka matsala. So bayan ka yi depositing, so ni kamar yadda kuke gani ga already na depositing na 5,000 yanzu haka a cikin account ina. So ga duk wanda yake so ya fara da ka fara da 5,000 ka sa 5,000, zan gwada muku yadda za ka wannan. So bayan ka yi depositing na kuɗin ka, abu na farko za ka fara ka zo inda aka saka invest din nan, gashi nan kamar yadda kuke gani. So bayan ka zo invest din nan, so za ku ga nan ga na monthly nan. So na monthly shine idan ka saka 3,000 a kullum da ka sami 1,200, wanda total a monthly duka a total a wata ɗaya da ka samu 37,200. So shi wannan na monthly din ba hali kai withdraw ɗinsa daily, dole sai ƙarshen wata za ka yi withdraw ɗinsa. So haka da ku gani ga nan kai sa 10,000 na monthly ka siya na 10,000, kullum da ka samu 4,200, a wata da ka samu 134. So abin da yasa na ce muku ku saka 5,000. So da farko okay, ga nan na daily din nan. So idan muka dawo daily kuma, za ku gashi nan daily kuma idan ka saka 2,000 kullum za ka cire naira 1,000. So minimum withdraw din su kuma 1,000 ne. Za ka yi kwana 5, kaga kwana 5 za ka cire 5,000. So amma before ka siya wannan na daily din nan as a new user, dole sai ka maida account ɗinka ya koma tier 1, ya koma level 1, kun gane. So before ka koma level 1 kuma dole da ka zo ka siyi wannan na monthly din na naira 3,000 na shi san muku kusa 5,000. Idan mutum ya zaba 5,000, da ka zo ka siyo na monthly na 3,000, sannan kuma sai ka je ka siya na daily 2,000, kun gane. Idan ka siya na daily, wanda shi kullum za ka na iya cirewa, kullum da ka cire 1,000, sannan kuma in wata ta yi za ka cire naira 37,000. So kun gani zai wannan. So haka kuma ba wai wannan minimum ne, so za ka yi investing in duk abin da kai na so. This is not a financial advice, ba wai na advising din wani bane. Ka saka abin da in ka yi losing din sama is normal. Kar ka saka wannan ɗinka kuma daga baya ka zo kana blaming ina. So ka saka abin da ko da ka yi losing din sama is normal. So a daily kuma idan
kamar yadda kuke gani ana idan ka saka 16,000 idan ka saka 16,000 kullum zaka cire naira 9,200 wanda kun ga a kwana biyu kawai ka mai da kuɗinka. Kwana na ukun da ka samu kana cikin profit ne zaka cire naira 28,800. So wanda kun gani so mu yanzu bari mu siya duka. So yanzu za mu je, yanzu bari na siya wannan na 3,000 nan kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu shiga za mu yi buy, yawa buy, yes confirm. So yanzu mun yi successful, mun sai na monthly din na wanda a wata yanzu zan samu naira 37,200. Sa'annan kuma yanzu ina da sauran 2,000 saboda 5,000 ne depositing. So yanzu za mu dawo kuma na daily din nan. Idan muka dawo na daily shi ma zan siya wannan na naira 2,000. So za mu danna buy now din nan. So idan ka danna buy now sai kai ka yawa buy, sai mu danna confirm. So yanzu kun ga duka na haɗa na siya su guda biyu. Yanzu kullum dan na cire 1,000 naira har zuwa kwana 5. A kwana 5 kun ga na mai da kuɗi na kenan, na mai da 5,000 ɗin. Sa'annan kuma in jira na wannan monthly ɗin shi ma in cire kuɗi na, in cire 37,000. So zaka iya siyan duk wanda kai na, zaka iya zuwa ka siya na 16,000 ko na fiye da haka, duk wanda dai kake ga zaka iya. Kamar yadda na faɗa muku, this is not a financial advice. Zaka ka saka abin da ko da ka yi losing ɗinsa is okay. So I think kuma 5,000 ko da wannan ɗinsa is normal. So I think kuma zaka iya samun kuɗi da wannan platform ɗin ko da baka yi investing ba ta hanyar referral, kun gane? So zaka zo nan wajen da aka saka share ɗin nan. Idan ka zo nan wajen share ɗin nan zaka yi inviting na friends ɗinka. So zaka gayyaci abokanka. So duk mutum ɗaya idan ka yi inviting ɗinsa zaka samu naira 1,000 ne. Duk mutum ɗaya idan ka yi inviting ɗinsa zaka samu 1,000. So nan kuma akwai discourse ɗin nan. So nan kuma discourse nan idan ka kawo misali idan ka cire wannan ɗinka, so kai screenshot ɗinsa ka zo nan wajen discourse ɗin nan kai posting na withdrawal ɗin da kai successful, ba wani problem, za su baka, akwai wani reward da za su baka, kun gane? Sa'an da ka iya join na Telegram channel ɗin su for wannan domin kana samun duk wani update. Idan kuma kana da wani matsala ga nan wajen health ɗin su zaka iya wannan a wajen. Idan kana buƙatan wani taimako ko kuma akwai abin da baka gane ba, zaka iya zuwa wajen health ɗin nan ka musu question, za su maka wannan, ka tambaye su duk abin da kake so. So the lastly shine kuma wajen withdraw. So wajen withdraw zaka dawo wajen wallet ɗinka. Idan ka dawo wajen wallet ɗinka ga yanda aka saka withdraw ɗin nan, so zaka yi clicking a kansa. Bayan ka yi clicking, so as a new user dai gwada maka ka saka account ɗinka wanda zaka na cirewa. So ni already na saka Fanfe wallet ɗina, so kai ma zaka iya saka, akwai Fanfe da sauran wasu wallet ɗin ma. So duk wanda kake so zaka iya sakawa, sai kana cire kuɗinka. Time na cire kuɗin su daga kan karfe 8 na safe zuwa karfe 6 ne. Wannan ne lokacin cire kuɗi. Idan ya kai dare, idan misali ka wuce wannan lokacin, to dole sai dai ka jira sai washe gari kenan, daga kan karfe 8 na safe zuwa karfe 6. Wannan ne time na withdraw. So a nan wajen ga yanda aka saka my order ɗin nan, a nan zaka zo kana ganin product ɗin da ka siya, zaka ga commission nawa ka samu. So kamar yadda kuke gani da yake yanzu muka siya, ga namu nan, ga na 2,000 ga kuma na 3,000 wanda na siye su duka. So kawai dai ka jira suna wannan ɗinka. So sa'annan kuma zaka iya download na app ɗinsu, zaka iya install na app ɗinsu wanda ba ka shiga ta cikin site ba, kawai zaka iya ɗauko app ɗinsu kana shiga ta cikin wajen. So kun gane? Sa'annan kuma zaka iya join na Telegram channel ɗinsu domin samun update, wanda suna ɗaura update da yawa a can Telegram channel ɗinsu, wanda suna da members da yawa, over 2k members. Kun ga sun wannan. So kun gani? So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina so ku danna ma wannan bidiyon like, sa'annan ku je comment section ku rubuta comment, ku yi comment, saboda sawa wa'annan hanya biyu ne isa YouTube su yi sharing na videos ɗina su watsa shi ta ko ta ina. So ina so da Allah kuma wannan abu biyun da like da share, da like da comment, sa'annan ku yi sharing ɗinsu domin yan uwa da yawa su amfana. Idan akwai mai tambaya ko neman wani ƙarin bayani, da ku iya rubuta mu a comment section na wannan bidiyon, ko kuma ku join na Telegram channel ɗina, wanda a can duk wani tambayar da kake da shi zan ansa maka a can. Sa'annan kuma muna ɗora update a can Telegram channel ɗina. Thank you.